Bota atiga vero Kundano igorelli Mashallah ne atina maga Yadil deno Salama igona ala Yadil chino Dendi bole igono Yadil deno Zongai mara imogono Katimega Ne atina ga Irigiri koi mare Koi makonda bene ne awele Allah ayi ne ko subhanahu wa ta'ala sabu kan kadiri na ko birni kebi insha Allah wani ko do ni wade ba wani do mega to a ci ga biro zan maso gai da di a wani farfado hadi a garu da to na go kabo yi na garu window mega no asi kala mo fonda nya biro mo kan bai kurkan gabi bisa boraga diya boraga cewa boraga bai hankaida to a jiga bero ne man cikala zar maso gai da di aine haci na do yi gaba yi magaban ni to labai kayan godo yana labai da ya gai da ya dini da sintina dai da an gudu nan go an gadi Najeriya Niger Benin Mali Ghana Burkina Sudan, India ke kade koi ni, Togo, Gabon, Cote d'Ivoire, Chad, Saudi Arabia, US, Europe. Lamu wacce dubu ko koi lamu wacce da yadda inshallah ite nya ko babu ko igo daga da kai yanka igo daga ni barkan da kayan gore kayan go fonda bobo igo ta'ala ko kalle badi aran ya suna ka gabai da jibirin hali na labu kan gode wa bin da ka bi kwarara insha Allah assalamu alaikum alaikum assalam ai dai kan ginda sai ya daga baga gani so wannan karan godi ai gace Haruna Alhaji Hanci ai gace director de programme haikul kan gace journalist ai wani programme ga ya junju da doso danga dai ne journalist wo faranski ni ga ne ga ci an mazarin kina ga yarin ya bor kul kan radio bonno ni gisalan wani gisalan television radio so ka ga ya ga maram ne da ne ga ti kulai alkusu kanta ay kul kan ga ci animateur culturel bor kul kan namuno ni gite kulu ay no na bora an cadre ga bora faman da zamai wani chauno yen jes kala Cote d'Ivoire to jama'a me dame lallai kundira wani kankan da iri biro kankan da iri ne yau ayo gane ka ai sabu gumu zama a ci gabe rowo iri ga ma ama iri dan litarara iri ga ma ama da annama ai mana bai ka bai mata kanki na wani sigiro ga borin da kalfondo wani kan ra'i dai kaga charku bai ne wo Nigeria argu dai ai gane kam kuna zarma zamdi ne zarma gaba irga sambu za dan di sanwai kalamuka zarma nin kango hala tera kalamu ko zarma kango bilma kal zarma kango an sare la budo kango la bora kulu zarmiyen daino aine habo kuka ine hana gane wala aiki na gaci kul zarma daini gi chase ya dinga anniya kan gabe robo rai wai sambu ai ga zicikane kan insha Allah hal dai ainiha kul faham da guro kan go ibinara to insha Allah murade kan irgo ne ga mila ga fere ya dirga almanti sanni ko ku fona gite ga dai ga sabu gina bore me da me kan yan nan indan gai da kyarku bai ne Nigeria irko mu te ya niya mu koy gine irmo irma ma ishe kan nan iri ha mai kan ga ka banda i wona mu bori ka bayri wona ai wara dai no kai gite irko mu te bora kul fa no jibo kankaci iri aiki gabero admino zanka ko karanta irsi bai dai ne barakul ga bai dai maka ci no jibo to insha Allah hun kuna inda no argungu a gaban ga mano shaware da sabi kan aga tonan diya wai kan kayan da assalamu alaikum no assalamu alaikum salam to sintina dai kadai mane alhamdulillah ai ni koy sabu dan ni koy ne ke buhun kuna zama aici gabero on kuni min alhamdulillah afrika kunna bai sawodin iri
farha ir murna kan al'umma kun kakate ya fu ba dai goga sabu ir borai kai yanka kan ci zabarkani borai kayan nita kan bi hinkinka ir goga ware ir koi ga ir koi miri bana ir mandin ya ir wani bonko no kan ci Alhaji Aminu mai zinari ir goga ware ir koi ga da kokaro kan ate aine Hamadu ko gina sai nganda barista Aliyu Lolo irsi dinyiga irgo gonware irko mini banan da matakan kurkan kanewo a manhare kurkan ka aici gabe rodo Alhaji Aminu mai zinari annin ga kokoro kutte borkul manne hare gunga ya dinga irgo gonware irko mu konda arzaka jine barista kokoro kan a ce bise newo irgo gonware irko mu tonton a wani beraga ne wono irga ne aran sai a musulu huku ne ni ganaran sai assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu. Iri irko sabu ka tonton sabai kulmar gantaga zama ina jaran margu ya ka fosin tare da buyan maga itun kai jarjarera Lagos nan kan dai Najeriya ra dai jarjare kurra ika ka charku bai binnin kabi ika ne wa argungu ya dinno linjar borai nan kul kai igo hankan na dinya mai kaka doso kaka gaya da nango kudai ida char margu saboda yi da iki na bafunandi yamma ga ngano yika to lalle mu agoro mo yi wane don tijai insha Allah in dai no newo in gai kan kokoro kulmar gantate kalima ne irko taala dai mani bananda da gwamni yi mo kanka ci matasai yi mo kokari ka haudan ka yi wani babai banda dabu irko ma diyisi aiwo yi ka ci bore ka yanka ci adaminai wale mane mambai yi no ga bore dan yi mono ga noruta boraga ka bora te mamba to ya dinga yi gono ga ka sinai ce ci bai kulkan ga banga mu fura ci ga berora yi gono ga bora ku bai ni dunya labun da labai labu wacin dugu ka koi labu wacin da yiddu kan zarba goyira insha Allah yi ta ya fo babu fo aran wani ya fo sina jibrin halil lalabu kan godewa argungu assalamu alaikum irdi kokarai kan nite aranka ci yawai ku bai ni kwai aranka ci yawai an kwai ka yawai san bukan da zani jarai ga mila kala birnin kabi kaka argungu irkayan dai irdi zirga zirga rani sigorocin da zari arango hagwai da yawai ifo ka ci shawara kan girno walmo shawara kan ga matashe no iri borai kan mandu kaka Lagos Benin da labai kulmar gantera dai shawar fono ni ga borai no ka tonto insha Allah assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh aranna foda a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ai ma kaki faru Usman amma ai ma dai garo kai gabai ya kaki faru ku area kan dina ki bai kulgabe alhamdulillah margawo kan ID ai man taba kan marga di zarma wani kai ma kani gumo kan manki kaina ai sanno ai si ba mu amma kai ko ne i jama sai kan gunan gumuru Lagos Port Harcourt Benin kimi margo bai kulu kan dia television ga wala radio wala makadi alhamdulillah a ga bodi dabar hayo mai sasi to ai bai dai kan dadiya a ga makani kuma dukuri ka ga ma ka amanka a ga ma dukuri ka amanka margo to alhamdulillah ai go salan iya wai mama wanda kai ka margo ga bani irkoi mai yanda bani duwa kai ga ce mu irkoi mu tonton ka i zarmai kulu kango duniya kulura kango a ci gabi ni gane wala gabero a ci gabero kan zarmai kulu kango Nigeria Niger Mali Togo Senegal hala America yan to irkoi mu tonton kai i bondan nan gufallan irkoi mi no bine kan irgad ir haidan i noru i gabi i berei ir haikulu da mate zarma wani dindi zarma da indigu dindi zarma ne bai kan wani zarmanu dindi zarma ingila ne bai kan wani zarmanu don kul ka aran di zarma aran ma zarma kina te igano kaki margo gina koyamu kinawo to bai kulu mata kul kan liga wani kino mati ba ni ga te gin harun
mate dai mahadu iga bumbu haifunu alhamdulillah irkoi dai makanda yin kullu kanka irkoi ma yeti fubani imu kan gonyo irkoi mi bana iga bumbu irkoi mi bana amin ya rab faruk amin alaikum assalam wa rahmatullah irgo honorable umar faruk member aiki gabero aninga member no amma matsayi bisa member taraiga insha Allah inga da kace matashi bere kango aiki gabero irga ma farin ciki wala mu sabi kaga to nan di yawai kan kayan gada addu'a kaga tayi sai irko mai inda bani assalamu alaikum faruk wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh to masha Allah kana la quwwata illa billah kai ai hinkuna ai no himaimene ai farin cikin da burkulu da mai fo sai so kunno ayo ai sambu ai binara kan ai tonan go kai ga bai mutu da mahari wo din zanin matashi din zahari wa asti to asti din dai no kawai hankan kamatar maza agate hai kukan ni zani bon wora sambu kan ni iyawa wadin banda mu faida irkoi sai wakancin zamu za don man cai kulbo ga iyawa hai kunno sin ka da mai zigin gitin ga bonsi amma din sambu kan lalle wone agati kan ni di irkoi mate ni si insha Allah ba ka igo iwun da ira ikul boy kulga ba za ga fanti dan yiga kali tun kai go fanti dan izan kai ga to za ta mo ni cin ai man ci gogo ga teni bonsi no irkoi no gogo te yisi to irkoi de mi te yisi amin ya rabbi irkoi mi hauda amin farko irsabu honorable irkoi ma kan ba da yisi yake do amin wadin banda ai ga bai ma tonen da yan to bore ga kan irkoi sai inya ko sine emihin sure mu bon fere yan te bore kan yan man kasi zama dirawo addini dirawo zan ifo ka ci addini dirawo kul kanka na bore hinki in hinza in dunya aslam ta ne haifu aslam ta bon addinin haiku kana bore morgo abisa kana bore sai sannan koi ne irkoi sai da iriyefu imu kokari a chauyan wodo hare imu kokari na kuka ine margago bore maka na kuka ine a wakande mara irkoi sai da nera fono ne sai da nera guno ne sai din lakkalo no ne ga din beda no ne ga kadai kada ga kisina kai iga ba inya ko sine kan yan gone yo do kan yan go kurefo wani no iga ba bisalamu wassalamu alaikum wa rahmatullahi irgo Alhaji Amadu Bike Bani Kano Lagos igo grupo do tijera insha Allah irgo ngware irga ba Alhaji ma tayirse nasiha wal mu shawara yan kaga bore no kanga kandirse gini ko yan aiki ga bero ra insha Allah assalamu alaikum Alhaji wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli rabbi zidni ilman kaseera amma ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullah irin yayi zai irin ya kabo sinai dir bere dir kaine dir izai dir bonko ne dir alfagai dir shekai kan yammal gune dir sabu sai sabu kan saban mera yana dakika sanni wane hadino kanga jama'a kulguna kan tamu ada mai zo harino kan irko ta'ala na beran to aga bu warkul kan na nga hinate to ima sabu wato dingano mi sai ko yi gina irga faham da kare irga nanai karga irga yadda karga mu wadin mana mo izir ko warai wadkul kan barka salam bon mo warai irko ta'ala min no basiran da fatahin da hikima kan ganan bawani sanni mulayya da mahari koyan gona kan nigo kokarin hansano amma sanni jan kan mulayyan wani sai kallin masara wadin sabbai sai
wata kulkan borai goga sala amma na wana kala adamai zai wali imane gurgeize kan ga gungun kanin ga gurge to ngwa ga sidinan kai gice dibo nin kan huwa ne kan buga ga kwaro ga kai nin no gane kyau dadi ne rawa gaje to wadi yankulu gurgun ware irko tala mini kawani sanni mulayyan dan kurkan hatta yante mo gurgukan gobe ce kin ga mahansi to dabora ba hatta no mahansi a sai sa samu a sai tali to wadin sabbai sai sanno kai yace kan iri goraiga kaci bondur ke ciyan wani mene gina koyan aste da foli aste mo ni mene sun wadi ni maduwa dole ka daidini ni mo mudunce magasu kini ko karoni hina wono te gano agati gaido wala oh gaido songo dero karra ir furo dero karra ir furo nedi boyan wano waneri jina ko na ba ayo kan ko hala ni zer kawo nedi itabi ya ikulu akul mo dai bore mu ko jina sai no gwace to amma wadin kuddi gunan gai mo hanho ngai bun sai ni gwate idi jama kul marganta sai to muhim surun da tabin da gazan kan idi irbun bo wani kai ka gan yau misir di da ima ya fa irse irmu koy charbanda irmu gogi sabu da kokaro dir beren da kan yini da mega ko dan sabbai sai irmu gogi sabu gumgumo alhamdulillah to somo borai misiri kan danga irtabi danga irwaniyan wanda ne zai tawayan hai to zama di ban sintini si koy gina barkul kan mansarin si hansi kada sarti no hansagati to wadin sabbai sai ir borai mu kokari ka haudan wadin banda mu barkul kan idi ga hagun da gwai kan aghina to imanasi ban kasi man da goyo a sihina man kukan ba darga to misana si wanda su ganji bore ga kwanciyar banda amma ba kun kokari kan ga hin ka goyo te imana si ima zuga mo ima ce ba si lallallal go kan abu tewo ngai go maka ni to ngano go kondir gina alhamdulillah la jeri sabu gumo bi dada ko gumo kula sferi madalla sani dungure ndera sani siban mera borgana no borfomadi imani assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ganda dantan ka gaba ga mutan nan di bore do ka tonton inga sani zainab assalamu alaikum alaikum bismillahir rahmanir rahim ayye ka ko ne ilzar wikina sannai bon zama jingina ni sanniyante hakikan ay mandu ko kubani matakan ay ba kan ci irwane babai kan yana sigira bankano sigira albarkanto sigira kan akwanda irin ya dabo bene anan barkan sibor fo bai ba mayanga anabora bai mayanga anabora bai diyanga anabora bai ba li anabora bai zahiri wodi seno ai kaka sabito nan dirba bai dindo igina irba bai kan yan inda gone a gonera dauda sin hamdillahi irgan ware ko tabarakallahu dai ma albarkandi da haiku kan funa ga ko ma albarkandi irko ma no mo hayyan kan ga kai zarmatarai sai ya ci ne hinkanta wani babu a Amadu Alfazazi zarma koyema ilo kan irgama nga mu hinkuna irko ne azakan da inda ino ne goro za hanka hanme irka ne binnin kabi kalika argungu to wone sai gir sabiyan tonan da do kan sin da me a gono ira irba boko ne kan gono dine alaba rago kan bore gaba da Ahmadu Abdullahi bike bani kani irgi fo yandi sabi tonan dir babodo irko ta lama albarkan da sai haikul kan gaci arzaka kai irko na no wala hayyan wala arzakano
irko ma alomar ku kan di sai ma malabar kadaga hin kan ita kyanta dai wani babo Alhaji Muhammadu Kura kan go birnin Kabi irgo gi sabiyon tonan da do kan sin da me irgan ware mo irko ma albarkan da sai hayyan ai da arzika kan ga sai irko ma no hayyan mo kan ga fasu zarmaki na sai da zarmai sai irko ma ta kan ga go kai kan ga do tigi tara amma na guna amma ninga fargu guna amma na murade kaya go te yan guna aninga murade men dinga men nan aka kafa su zarma tare sai girbai ka kasu irgogun warai irko ma ai kulkan ga humbur ko ma wada irgo ki sabi tunan da do agonira assalamu alaikum agonira ir woni a ci gabero president kan ga ci Alhaji Aminu Gamsu Zugu irko tala mal barka daga tonton goyo ka gote irko mano arabere ko kibisnan kan abina go ga milin ga mutode igo godin ware irko ga ma tabbatar da sai igo ware mu azzakai ko mal barka daga da wan hayyanai Alhaji Aminu igo garan fondo goyi da beren da yango kante kan a cinin ka gabo irin man din yiri wani bonko no Abuja Alhaji Aminu kai ga bai igaci hausu ci ni ga mai wazalmi ci ni ga na gaci wura koyo irgan ware iko tabarakallahu fondo kulka ga wangin ga bafuna te da iko ta lama fera sai ka tonton irgan ware iko ma alomar ku kan ka tonton irgan ware mo iko ma wada hay kulka ga humburu hayyan iko mi albarkan ni ngai mu fasu zarmi ci sai ka bisa ga irgan ware mo bo ku kan ga himaki na iko mi baban di sai a ci gabe rosan kyabo wato ga muka irin wani barista Aliyu Lolo iri babo iri bero irin yanzu dabo Najeriya kulmar ganta iri gogon warai iri ko tala ta barakallahu makonda nan kan abinaman mela bin kanaira iri ko tala mu murade feri iri ko tala ma wa meri diyan iri ko ma wa kankam diyan iri ko ma wa babai zainu wani sai warai matikan jama'a kulmar ganta ka newo dabba ne da bin kanai ikakan gai wani kokare te manin gai murade chabe dinga wani dotti gitara ina murade men dinga menan haka kafara ci gabe ro murade ra igo ware ko mini murade firiya ditine me ye ingai wani izai da windi boy bore ga maraba ne da lafiya irman da yi wani babu kan gono zinga ir babo Alhaji Dantile irgo ga fondo goy yankan sin da adadi ir babo igon ware matakan ga mo kan han me ito binnin Kabi amante muradu fo kulu lami kala goy ir banda benan da ganda igon ware ir koy ma halasi ir koy ma albarkan da sai arzakakan ga sai iko ma albarkan da sai hayyanai a wani izai mo igon ware iko ma da wani binaira ima kaka fasin gai nya ka fo sinai se ngai zarmici na se ima fasin gai al'umma addino se matkan iri wani babu go tewo iko mana ima bisaga iko ma zaka albarkandi iko ma wa hay kulka go humbu to ne gine iman din yiri wani babo ko ne Alhaji Sama'ila dan kasa amma ka ne wai man dia son wa ma biya inga mo go gun ware matakan aninga muradai nan aninga misa kuka gote aninan akaka ci gabe wani goyai akakini gana igon ware inga mo irko tala ma halasi irko minani se irko tala tabarakallahu mabakisna tonton binaira amma albarkan li sai wani ai kulkan gogo murade te da dawo i wani ga hamai ba nono wani arzaka yana da hayyana ko mini kula halasi yana ai sanno gogo ba mo sanni siban sanni wo ibo buno ne gina assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu warfala kadeno kan gabe da Alhaji Habibu Garba Lagos Idiyarba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi Alhaji irin ya kufa suna kan gwaci gabero da Zabarkano International ikul dai igaba ingai mabai maino ingai dottija kan gaba ka sala ingai sai da shaware da addu'a da sabi karan ga tonan diya wai kanka
ma irin margana wado argungu. Assalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم أينيز السلام عليكم لما تكان أيكو هنونه ها أي مايو أي ما تكي الحاج محمد كورتيلا كان قلنا من كبي وركان فهم دا زرمة كيرم بوم فيرا كي كبريو فمالو أي ما نويا إنه هاي بيني كبي كوارا an kai sintin dairi hayan kan te sai maga sintina dai kare masabu Allah subhanahu wataala sai kan da rike be alwato ne kan gai kan irga ba maka man ka karson irga sabu Allah subhanahu wataala sai in kan ta irfur ginai irga sabiri sai kwana ko kimanta mai irfur ga kasan da gwamnati ko da irin ya kafo sune kan ka ga kasan da nyazatare maga iri sato ne kan siga ne ake gabe ruwa lai mene zabar kana diga sabu isi Allah subhanahu wataala kan dai bani idi marga woni bani Allah subhanahu wataala ne yanda fu yan bani min ga in ya legar bani ai ke ko ina har ka so furta ge ga ngai mu maka kidi mata kai wani furgine guga iri wani sato ne kanki ake a ci gabe ruwa wala mene zabar kana in ka kidi mata kan kinge bonnan kin kai goni ga kin din ngai mu da aka kate Allah subhanahu wa ta'ala kate ika ka zenu wala farga ngene furte ge maka te ka nan kai kisa mun gemu am ko dikina fa ke hanna kai tino ngene furte ge si tamam iksa bugu malaje dokkore ra kalamin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa rahmatullahi ai ci gabero irgo Alhaji Dauda ai ci gabero ci tikwai insha Allah aga nasiha walmo sabi tonan di a ci gabero izai ga da idunya zarmai mai amin marganta insha Allah. Assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To kan aiga ki sintinai dai aiga yi fondo gai dai sabi tonan di Najeriya a ci gabero izai da zabar kan kayan wakan ita Najeriya ilba kani amma hala kamir go Niger irin bai hala irin ya kafo su ne aine yawo na go Najeriya labo idi kan dabotun Niger zarmaira nika Najeriya zalafuno nika wani indin ko sabon da wokan irga ba kurega lalle zarmo dumi bambatan kan dumi beri no bosi beri mo damanti nan bon sokon irga ba ir borega minga bon sokon nan kurkan borobo bormo habodi ni yaka fosina ma habodi ni dumo zambo dumo di ni ngati da asulo dama hay kurkan sun da asuli kulu asuko jini akan sai ni di idon borai ba iga dumariza ce kalima asuli ceci ase dumariza hanna to lalle zarma wa asuli ne dan kurkan zarma godin nagar isagar askaru hawi daribo yani ga wokan kindin sai hunkuna kan irgan daribo wokan irga ba kyar dire borai ma bakar kyasse borai ma cernya ka fo sintara korfa dini kango irga mara asandi hin korfa borai ma dabu amsi pati irga irko noire kan su do kul noire amal barka da ngas irkan ba halai kulga amin ya rabbi irin yo tiyangai did duka yangai ko irko mal barka da ngai amin irko mal barka da idan ga yangai dir sanne ga amin ya rabbi kurkan go ser kan bayra irwe borai di iri zai kurkai ne hanu irgi irko noire barkan irkayo kan ga irfin banda bodai ga ma haya kan ate dan kurka aine haizu furo dubi fora irgir ko ware irko malini wa san babu amin amin ya rabbi ai su kukan daran sai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh alaji irga sabu gumo irko subhanahu wa ta'ala kan daran bani amma yan daran fu bani irko ba ziyara wanda duma baban dirse gumo zarman koy wala aran ganga jirse zarman ma na mono
zamir ya irsu ba kan kiki zarma wa mana yawo dai zarma ala ganda mana no yawo wal zarma dai no to irgo daga samu gumo tawadalla ta alhamdulillah na'am zarma gai za annabi Musa ya zama da zarma alhamdulillah ta alhamdulillah tawadalla ir sabu gumo zarma ka ir sabu gumo alaikum warahmatullahi irgo alhaji aminu mai zinari zarmai abuja zarmai koyo insha Allah ginga sabin dinga shawarno aiki gabero izaiga da zabar kanu Najeriya kun marganta dai assalamu alaikum alhaji assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh aiga salamu tonan di aiki gabero assalamu kun marganta kai gaba arangamo irkoi kan yadda har ko ne rakan iri fa irkoi kan kodurgo wadu a hino da gabora irgoro za irga macer ma to fara kali dicere to wadi mo sabino kai in irkoi sabu da gone da marge wani sai mo hankai gaba iri islamu ga matasai da dottijai da furginai imate mai fallanku imace radi gate kan bufon ya fo ba fu zama hankai gici aran sai iriyan wohun kuna zamanu na barku kai ne ta giri wai ta ci wai gu to haiku ka gote banda sai na gote iri gogo ko kano iri bandai imatun kai ga kai ngai bonga hayakan iriyan wo kan gine idiyan din isi ba banda more mo mutiyade isi ba kalima bisirga imate nan kulkan zarmago da hantun no niga te da cewa no niga te niga te da zarmu cina ga ai kulkan niga te dunyara niga te ni cina ga irga ba boro makai ni bonga gadi asilamai kulmar gantasi zama hai kulkan boro ga te asilamu tare da kan ga kwandanin gina to bar ma kokari izzar mace da dara gama mu koi gine irga ba izzar mai in dunya me ame in faham dai ma bai dai ma bai barakan ga ci zarma zarma wo gine na go asin da asibanda insha Allah zan barkan ga zarma bai barakan ci zarma ai kurkan ni ga te in dunyara nisibanda jinno ni wani wursa bai sai zarma yaran makai yaran bonga irko mu di inda islamai kulmar gantasi irko ya rabbana tabarakallahu minno furjin tarai amino da kuka amir berandi amino iman to to sir wani imani ga amin ya rabbi dan kuka idin ya fusina irin markere di hankan jinga te banda mori mai afake si barkun kana di nganya fusina futa sai ka man kanu to mai afake si awo Mirgo ya rabbana tabarakallahu mirgo barbani duniya amin ya rabbi ko dai mirgo barbani amin ya rabbi sabu gungun aiki gabiru zabar kar Nigeria ai sabu mu to salamu kulmar ganta assalamu alaikum tamadalla yaksa assalamu alaikum warahmatullah irgo Alhaji Usman Idrisa sakatare zabar kanu zarmai kungiya sakatara insha Allah ga salon yirse nasiha wala ya girno haske kan girno tontoni iri dirawora kakwai zabarkana kakwai aiki gabero ga insha Allah assalamu alaikum alhaji auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim an gama kan niki daga da sannin hinka kai gabe mati afa i ne zai kai i gari ka kan kakido ne donai ake ga fi furgina ane i mai hinsu to ngano ka banda su don ngano i kai kake kaka ika idi haren kan ganga daban-daban to i gaba hayarin kan idi imani samu ranga makaranta dirawo daga makarantar no din ka haikul kan di duhun kuna a giteni sai furgini su ba hankan negate so i ga gani no surun da hankan idi da kura kure kan idu da haikai idu kulu almari zai no kanka kan sun da hankan negate da amma da aye ka te to daga ganno inati da iru kai ba haye kan ididin
da irkoy kri kubandin da irkoy ba isige ai gani no suru irkoy sai mai hin suru ima kuma mun ga mai ka wanda da haya kan idi imani san mu dangan makaranta ko man ki haka ite don imani bi nasarasi afuna hin kan dangan mu kanke hayo ina sintin i kan ka arabe ganda i be hankan idi isi ba kuma i zai madiya saboda haka haikul kan idi ta bino i go ga te kan i gaba i zai mutun kama akani so i hin suru i kan bayan kariya daga wata kan i sintin wo haikul kan idi daga i imanu banda irkoi ba sai ka filla kai ni irkoi ba kuma i gaba i mawari sai ka filla hin suru ga lokacin da su alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullah. Zan ko irga baran ma irno shaware wala sabi kan ga to nan da dai bare kanka iri ya wai da zankai da dattije kuldo dai ba sanni ka wali hanza. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Abdulaziz zai sabon da salamu alaikum kira wannan insha Allah. Lama borfo kwano gore da goro ibo ya kiri wale su da matakan iri bayi musole te sole ban te yaji amma da alhamdulillah zama fu da ino barkan ku mun kwar ni kai kwar hay kun kai bi aga be ni ga be je insha Allah wannan banda iri jama'a kan goma ci ga be kan iri gaba iri ai dai hakula da ya kulu kan goro danga imane kwance gahin fanin da kwance wala da dartar kabbara bumbur kulmu gurge kite ngi bonse mayen di ko kan gacin ganya ko sine sai kan in mana faham da a ciga bero wala aine ha sanke gon sanni wara kulmu gurge kite ngi bonse mayen di ko kan gacin ganya ko sina sai bore mu faham ilmate afonya fo babu fo kun mobo waina fasta ine da waina fatun kan masa dabu irin bai kan irin mai funo dumi kai naga irin mai funo dumi la laga irin mai funo dumi kan su ma gubon duriga irin funo dumi hannaga dumi soganan ta kan gangi ba sogan ga no irin to insha Allah irin mu kaddi ka bori irin mu gurge mu da irin wannan sannai da kina da irin wannan mu irin mu gurge da insha Allah alhamdulillah sabu mu wari yawai kan yanka hal kware zai bugu da kulkan kanan gura bayan da Allah kulkan kana mu kul hal da suke yanda ku bayan da Allah amin kai mun nan mu ha kai ka kate ni iri bari mu mai yana zuriya ga irin da kuma ka yi ma dike na ku da ya ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi assalamu alaikum wa rahmatullahi irgo alhaji aminu gamsa zugu a cigabero furjina irme kina go irgo inda go charban da argungu sa bayan gama jawabi gore sai kinga sabin dinga farhatu nan dirin ya kofo ne kanka margana do yanga assalamu alaikum bismillah alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh to nin kan go ga hada yin fondo go ga bero maga da ina hakul marganta maga ga bero ni mana fi kala ina hakul mu margo yawanci na bore kan furo bore kan mo furo ikunna go na jaso wala sano dirgo fo at kulu ina bara kuma da ta fo ga ina ga bero zai cica da fo yamma kulkan wallahi ma bori za kulbu na ai maka ne kan ni ka kai ha misala kan sai ir wani margo wacce nara dan marga sitina dai irga bara kul marga ta sa za ir wani fu ko kalam ko gwamnati kan na gwamnati su jira kalam bon kono abin bon kono sarki mai martaba mera Ismail Muhammadu Mera da bara me ame kan yanka margu bare kan yan a cikin kulu da bisa bisa gungu da kubene wannan banda da tabu kuma ta irci na za bare kan yan tun koi nijar gir san kala iya ga kane koi ne koi kir kubene kwarfa kan sai ne macera mota goyir banda igoga biye sambu igoga magidi te wodini am ahilla wasir sebeje bayri kane wori ne de fu margara wodi ne no di ina lima ba sa basi banda ja sa kulu
hin suru musulmi la hada daga gazayen wata zamir sun tunga mai fusin da zuriya wani wadi kun da gazayen ta yin jirawa sun kunno irsi wani banda sun da me ne kala fundi me no biro go sino boyen no kala mo hayo sun tirewo amma da to jina kai na fo kore kai na hauka ya ngai no ma ka mai ro alhamdulillah za su no ro ma ka alhamdulillah irsa wala jami'in irko ma tantalo mare dar zakai ga irko subhanahu wa ta'ala mata kan aran gwa ga solo ba assalamu alaikum